Mai saurare Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na dandalin matasa. Shirin dandalin matasa yana zuwa muku ne daga nan gidan rediyon Rima FM akan Megahertz 97.1 a nan birnin Sokoto, tare da ni Yusuf Muhammad Gidan Dare. Shirin dandalin matasa shiri ne wanda yake duba ayyukan matasa, ƙungiyoyinsu tare da yadda suke gudanar da aikace-aikace a unguwanni da garuruwa domin ganin sun ci gaba tare da tsayi da kafafunsu. Shirin dandalin matasa ya yi duba ne a yau akan ranar matasa da kuma yadda ya kamata matasa su kula da tarihi da kuma dogaro da kansu. Idan dai ba a manta ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 12 ga watan Agusta domin ta zama ranar da za a tuna da matasa tare da wayar musu da kai domin su dogaro da kansu. Kuma wannan ranar an ware ta ne a shekara ta 1999 inda aka fara bikin wannan ranar domin tunawa da matasa tare da gwagwarmayar da suke yi domin ganin an samu ci gaba tare da samun sauyi a sha'anoni daban-daban, kama daga mulki, kasuwanci da kuma sha'anonin ayyukan ofisoshi. Wannan ne yasa muka garzaya tare da tattaunawa da wani haziƙin matashi dan gwagwarmaya kuma wanda ya yi suna a kan sha'anonin harkokin matasa, wato Comrade Nura Muhammad Mahi, wanda aka fi sani da Kwambena. Comrade Nura Muhammad Mahi shine jagoran kungiyar kula da tarihi tare da farfado da al'adun Malam Bahaushe. Haka kuma Malam Nura Muhammad Mahi yana ɗaya daga cikin matasan da suka shiga domin gwagwarmaya ta siyasa tare da ganin an tafi da matasa a kowane sha'ani na rayuwa. Kar dai na cika ku da surutu, bari na ba ku wuri domin ku ji tattaunawar mu da shi akan yadda ya fede biri har wutsiya. Sunana Nuruddin Muhammad Mahe, wanda an kafi sani da Convener. Wannan rana dai rana ce wadda aka keɓe a kowane wata a cikin shekara a daidai 12 ga watan Agusta na kowane rana domin tunawa da wannan rana ta matasa ta duniya, domin su ma matasa a tuna da su a wajen harkar wato tafiyar da harkokin ci gaban al'umma. Wannan rana dai an ayyana ta ne a shekara ta 1999 a lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wato ainihin rattaba ma wannan bukata hannu akan cewa ta zamo ranar matasa ta duniya. Tun lokacin da aka kawo wannan bukata a shekara ta 1965, so a wannan lokaci ba a samu ayyana wannan rana ba sai har zuwa shekara ta 1999 aka samu ta hannu ta zama wato ranar da ake tunawa da gudunmuwar da matasa ke iya basuwa a ci gaban al'umma, a ci gaban kowane irin fanni na rayuwa wanda kowane irin wato jinsi na mutane ke basuwa, to su ma matasa suna iya bada wannan gudunmuwa domin samun maslaha ga al'amura. To kamar ya zuwa yanzu ya za a iya ganin kila matasa a wace gaba suke musamman a nan Najeriya? To wato a nan Najeriya gaskiya har yanzu akwai saurayi na akaba, saboda an yi ta hituwa da wasu wato fafutuka domin ganin cewa matasa sun samu dama ta ɗalewa akan madafun iko. Ina iya tuna nan kusa-kusa an fito da wato wata fafutuka da ake kira Not to Young Throne, wadda wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kira Yaga Africa ta hito da ita. So wannan Not to Young Throne din wato movement ne, ainihin wato fafutuka ce wadda aka saka matasa a ciki domin su kwato ma kansu wato 'yanci ta hanyar gwagwarmaya da kuma fafutuka. So a wannan lokaci an yi nasara, wato shugaban ƙasa na wannan lokaci wato Muhammadu Buhari ya rattaba ma wannan bukata hannu a matsayin doka na cewa matasa za su iya hitowa su nuna sha'awarsu akan mamaye kujeru na iko da bakin wato dan majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasar Najeriya. So wannan babu shakka wani ci gaba ne a wannan ƙasa ta ta Najeriya, amma kuma har yanzu zaka ga cewa matasa ba su yi da samun wannan yanci da ake tunanin za su samu ba, saboda in kace mataci ya hito ya takara, to siyasar yanzu ta wannan lokaci siyasa ce wadda idan baka da kuɗi ba za ka iya ta ba. Saboda haka har yanzu dai su waɗannan da ake kira godfathers, wato iyayen gida kenan, har yanzu su adda yuƙa su adda nama akan ko za su iya ba matashi tikiti ko kuma ba za su iya ba.
saboda shi matashi karan kanshi idan bai mallaki abin da zai je shi sai wato takaddun cikewa na nuna sha'awa ba, sa'annan kuma a zo a yi wato abin da ake kira primary election, sa'annan kuma idan ya samu ya wuce a zo a yi zaɓe. So kaga duk wannan wato wani process ne wanda mutum idan ba shi da kuɗi ba zai iya samun wannan dama ba. So idan ka duba matashi da bakin shekara 18 zuwa shekara 35 ko abin da ya sama, za ka ga cewa a lokacin karatun shi har lokacin da ya ƙare karatu da lokacin da ya fara aiki, za ka ga cewa a wannan lokaci bai isa ya mallaki wasu kuɗaɗe ba waɗanda zai amfani da su domin cimma wannan buri nashi. In dai ba kila ya hito ne gidan da ake kasuwanci ba, kila iyayen shi attajirai ne, so ko kuma kila bai tsaya yayi wani dogon karatu na boko ba. Amma duk wanda ya ce tsaya yayi dogon karatu na boko kuma shi ƙare kafin shi cimma abin da yake son ya zama, to za ka ga cewa babu yadda za a iya mallaki kuɗaɗen da za su yi mai wannan abu, saboda kuɗi ne ba 'yan kaɗan ba, ana maganar miliyan kusan ma 50. So kaga abu ne wanda yana da wahala kwarai da gaske ga matasa. Dole dai har yanzu su waɗannan da ake kira iyayen gida su ne ke da yuƙa da nama wurin ganin cewa ya dace su baiwa matashi dama ko bai dace ba. Saboda haka har yanzu shi abin da a ƙalubale gare mu kwarai da gaske. Matasanmu suna son su hito takara, amma sai sun samu yarda ta waɗannan iyayen gida ɗin. Idan ba su samu yardar su ba, za ka ga cewa to sun zo sun yi ta wahala, daga ƙarshe kuma a ɗauko wani a bashi tikitin. So amma dai muna fatar cewa nan gaba insha Allah abubuwa za su gyaru. To kamar ana ganin ko matasan nan kila haɗin kai ne a baku da shi yasa ba za ku iya fomin ɗin kanku ba, ko in ce za ku iya kafa kanku na ku hito takarar nan. Saboda idan an duba kamar za ka ga an shirya ƙungiyoyi daban-daban a ƙasar nan, ko kuma misali a nan jihar Sokoto, amma daga ƙarshe za ka ga ba za su iya yin wani abin a zo a gani ba. Me za ka ce game da wannan? To gaskiya sha'anin wato unity ko in ce haɗin kai yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ma matasa matsala, yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo matasa koma baya. Saboda idan matasa ba su haɗa kuɗansu ba, to babu yadda za a yi su samu gashin kansu kuma su samu 'yancin kansu. A nan Sokoto a koda yaushe muna da matasa waɗanda suna da hazaƙa, waɗanda idan an ba su dama ta shugabanci za su iya taka rawa. Amma kuma za ka tarar da cewa irin waɗannan matasa wasu matasa za su kewaye su, waɗannan matasan da za su kewaye su ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin kansu, sannan ba su da kishin al'umma, waɗanda su za su dinga wato aza su bisa ga shawarar da bata dace ba. So abin da muke so mu samu matasa waɗanda adda wato hazaƙa da kuma rashin kwaɗayi da kuma sanin ya kamata dattaku, saboda muna matuƙar buƙatar matasa waɗanda addattawa, waɗanda ba su shiga nan su hita nan wurin ganin cewa sun aibanta wani. So don shama ne su manya-manyan 'yan siyasa ke wani dabaru na su zo su raba kan matasa biyu domin su samu su biya bukatarsu. An yi ta wannan muna kallo, saboda su matasan ba su iya haɗe kwaɗayinsu, a koda yaushe suna neman abin hannun waɗannan manyan 'yan siyasa. So su kuma idan suka ga haka nan sai su ce to bari mu yi amfani da su waɗannan matasa, wato mu raba kawunan su, saboda daga ƙarshe mu ɗauko wanda muke so mu ayyana a matsayin wakilinsu, ko ya yi musu ko bai yi musu ba. Saboda haka za ka ga da ƙarshe ma an ɗauke wani wanda yake ba ma matashi ba, an ɗauko wakilcin matasa an miƙa mishi, wanda yake a nan Sokoto mun shaidi wannan. Akwai wani bawan Allah wanda yake a gwamnatin ta shuɗe ta Aminu Waziri Tambuwal, akwai wani mutune wanda shine shugaban majalisar matasa ta ƙasa a nan jihar Sokoto. Duk da yake ita majalisar matasa ba ƙungiya ce ta gwamnati ba, ƙungiya ce mai zaman kanta, amma kuma dokar ƙasa ita ta yi umarni da aka wannan ƙungiya. So don shi ma ne hasali ake ajiye musu ofishin zama a ma'aikatan matasa ta wannan jiha ta ko'ina da ko'ina, saboda su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatan matasa ta wannan jiha. So a nan Sokoto an daɗe ana ci da gumin matasa a wannan kujera, har sai lokacin da Allah ya sa matasa sun ka farga, sun ka lura da cewa to a cikin kujerun nan fa akwai kujerun da muka ganin namu ne, saboda haka ya kamata a ce an ba mu abin mu. So har aka zo da wata fafutuka aka ainihin wato karɓe wannan kujera a hannun wannan mutumin.
So kaga wannan ba karamin wato juyin juya hali bane a cikin harkokin gwagwarmaya na matasa a wannan jiha, wanda yake wannan juyin juya hali da an kai shi na har yanzu ake moruwa da shi a wannan jiha, saboda a lokacin matasanmu sun kulle wuri daya sun haɗe wato kwaɗansu, wato babu ɗan waga jam'iyya babu ɗan waga, an taho ne an ce to wannan al'amari fa na matasa ne, kuma ciwon matashi sai matashi dan uwa ne, saboda haka mu aji bambance-bambancen da tsakaninmu mu taho mu rungume wannan fafutuka domin mu kwato hakkinmu ga waɗannan mutane da ke ci da gumenmu. So an yi nasara kwarai da gaske, wanda shi ya kawo wato ainihin Yakubu Abubakar ya zama shugaban majalisar matasa na nan jihar Sokoto, kuma insha Allah haka za a dore da ganin cewa an ci gaba da matasa duk wani gurbi da an nasu, ba wai NYM ba, wato har zuwa ga mai ba gwamna shawara da kuma kwamishinan matasa insha Allah. Naɗe-naɗen da aka yi na ministoci a kwanan baya an naɗa wata matashiya mai suna Maryam Shetty, wadda ake ganin matashiya ce shar, amma daga baya sai aka ga kuma an cire sunan, kuma hakan ya samu nasaba ne yadda ake ganin matasa sun yi ta a arewa, musamman inda ake ganin kamar mutane na ganin kamar ta yi karancin shekaru da sauransu. Baka ganin kamar su matasan ne suke kwance kansu zani a kasuwa? Wato Malam Yusuf, hakikanin gaskiya wannan al'amari waton ya taho mana da mun yi dariya harko, kuma daga ƙarshe mun yi tagumi. Waton al'amarin Maryam Shetty al'amari ne wanda ya zo daga Allah maɗaukin sarki, amma kuma matasa sun ba da wato gudunmuwa ƙwarai da gaske wurin ganin cewa wannan al'amari wato bai nasara ba. Wato har yanzu matasanmu suna buƙatar abin da ake kira orientation and reorientation, wato suna buƙatar wayar da kai ƙwarai da gaske. Waton a duk lokacin da aka ɗauko wani wanda aka ganin cewa kila baban shi ba wani babban dan siyasa bane, ko kuma ba wani babban hamshakin mai kuɗi bane, wanda da an faɗi sunan uban shi ko ubamta zaka cewa ko ina an san shi. So ta haka nan ɗaya ne za a ba matashi matsayi, sai kaga matasa ba su taso mai ba. Amma da an ce an ɗauko wani wanda ba a san wanda baban shi ba ko kakan shi ba, sai kaga ana ta cewa kai wannan ayya za a yi a ce wannan ya rika kaza, ya sa a ce wannan ita ce kaza. Kuma abin bam takaici su ‘ya'yanmu na talakawa su ne matsala, saboda da mun san cewa mu ma muna fatar wata rana mu samu irin wannan matsayi, so ba daidai ba ne mu hito muna sukan namu ba. So gaskiya muna da matukar matsala kwarai da gaske, saboda ba mu supporting namu a duk lokacin da muka ga cewa yana son ya samu dama. A duk lokacin da matashi ya taso yana gwagwarmaya yana faɗi tashi, har gwamnati ta yi recognizing ɗine, ta gane shi, ta ce kai ya kamata a saka ma wannan da wato alheri bisa ga ƙwazon da mun kage yayi. In aka ɗauko ka za a yi ma wata sakayya, sai matasa su zo suna cewa ai baka ma cancanta ba, ai mi kai, ai kaza kun ba komi bane, saboda ganin kyashi ne wato da hasada. Saboda haka matsawar ba mu tsaya a ganin cewa wato ƴan uwan matasa suna neman goyon bayan mu ba, to bai yiwa har kullun a ɗauko mu a bamu na matsayi. Ai kamar da na gaya ma ne ɗazu na cewa su kansu manyan mutanen suna amfani da mu domin su ainihin wato kawo rarrabo kai a tsakanin mu. So ba zan ce irin haka nan ne ya faru da ita ba, amma dai wato tasirantuwar wato rubuce-rubuce na social media akan ta wato daga matasa ke yi ya yi kawo wato gudunmuwa kwarai da gaske wurin ajita. Sannan na yi ma magana ɗazu iyayen gida, wato ita ko da aka ɗauko ta za a ba ta wannan matsayi, wato ita uwar jam'iyya ta jihar ta mayaharta wato ba ta yi endorsing ko kuma ba ta rattaba hannu ba akan cewa ta aminta da a bata wannan matsayi, saboda abin da suke gani wannan matsayi idan aka ce za a baka shi, to ai ba a baka shi sai daga amfani da jihar da ka hito ta asali, saboda ba a cewa dai an baka abu daga sama, sai an meshe ka can gidanku can jihar ku, sannan in sun aminta a baka wannan matsayi. Saboda haka dan shi ma ne sanatocin yankin ku za su tashi tsaye su ce sun goyi bayan wato bashi ka da an kai. So bayanan da muke samu mun samu labarin cewa ita ko da aka bata wannan matsayi wato ba a ainihin wato jibinci ko shawarci su waɗannan manyan 'yan siyasa na jihar Kano ba. Shi shugaban ƙasa shi adda ra'ayi na kainai na ganin cewa irin wahalar da ta yi ya kamata a ce an saka mata da wannan kujera, ganin ta matashiya mai ƙwazo mai hazaƙa.
so daga bisani da aka zo aka yi wannan su waɗannan manyan 'yan siyasa na jihar Kano suka ga cewa an yi musu ba daidai ba saboda su a siyasance ma ba su san irin gudunmuwar da ta basuwa ba ka gane saboda haka yana da kyau har yaushe mu matasa mu daina zuwa muna siyasa daga sama in dai kana son ka ci ribar wannan siyasa da kake yi mu daina zuwa muna siyasa daga sama idan muna da ƙaramin hukuma mu koma can ƙaramar hukumar nan tamu mu yi siyasa abinda a siyasa daga can ne za a ga irin ƙwazon da mun kai daga jiha a ɗauko mu daga can a ba mu ƙami na jiha idan kuma daga jiha kai siyasa kai yi ƙoƙari to daga nan ne za a ɗauko ka a baka matsayin minista ko wata babbar kujera a tarayya saboda haka rashin wannan shi ke kama matasa wato matsala ƙwarai da gaske wurin samun roman sakayya na wahalar da sun kai a cikin siyasa wanda kowane Sokoto yana ɗaya daga cikin abin da muke fama da shi akwai matasanmu da yawa waɗanda sun kai siyasar jiha sun baro can ƙananan hukumarsu sun kato cikin gari suna siyasa to har koyo shi ɗan siyasa sai ya gama saka mutanen da sun kai mai ƙoƙari daga can ƙananan hukumomi saboda su ne za a zo da su a yi fome abin da ake kira executive council wato majalisar zartaswa saboda haka kahin a taho kanka kai wanda kai wa jiha siyasa to lalle sai an gama da waɗannan saboda haka ina ba matasa 'yan uwana shawara da cewa wato mu koma ƙauye wallahi mai siyasa saboda mu da yanzu mun ga darasi wanda ya kamata a ce mun wazantu ta haka nan ne kawai nake ganin cewa za mu samu wato sakayya kamar yadda ya faru da ita wannan ƴan uwa tamu wato Maryam Shatti. To madalla ƴan uwa matasa kun dai ji kafin mu ci gaba za mu shakata da wannan wakar wadda za ta yi duba tare da tsoma matasa domin su tashi su nemi na kansu. Jajirce aiki ranka toro feshi illa yake wa kwaro ku saba mazaje a jikin ku karkade gudaje a zamani kun zama kujera sai an tafiya da ku lura me muzanta kuke shi kora ba zan tufka da warwara ba rago ba zai yi dambara ba me kunsa a ido ya wanke me barci bai wuce na farke mai yin dungu mai kyau da ake mai jin tausai ki share koke ni duniya ta yi shan karatu kowa ya biye ta zai cuto mu ji ta da kyau saboda zargi kurji mai shi yakan ji zugi ga ƙauraye da masu gani Barkanmu da dawowa yanzu kuma tattaunawar mu za ta ci gaba. To kamar yanzu kai kana cikin matasan da suke fafutuka a nan jihar Sokoto na ganin matasa sun ci gaba da kuma kokari ainihin na ganin an samu sauyi a harkokin da ake na matasa. Yanzu mu dauka misali idan gwamnati ta baka wani ofishi na kula da harkokin matasa ko dai harkan matasa kila wani kokari kake ganin zaka iya yi na farfado da harkokin matasa a jihar Sokoto. To Malam Yusuf Waton a koda yaushe idan matashi ya tashi yana fafutuka akan ƙungiyoyi na matasa wato zaka ga ko bai da wani ra'ayi akan siyasa ko kuma bai da wani ra'ayi akan wato madafun iko zaka ga cewa mutane suna hasashen cewa insha Allahu akwai wani dai abu a ƙasa aiki akwai wani buri da agawa ne da yake son ya cimma don shi na hito yana wannan fafutuka da yake yi so alhamdulahi da yake mun yi siyasa kwarai da gaske kuma muna cikin harkokin siyasa kuma bamu bi harkokinmu na matasa ba saboda duk abin da ya tashi wanda adda alaka da harkokin matasa muna shiga daɗa ko cikin jam'iyyarmu ne ko kuma abin da ya shahi ƙungiyoyi na zaman kansu saboda haka idan kamar yadda kace an ga na cancanta na a bani wata kujera wadda zan wa gwamnati aiki akan harkokin matasa to kamar yadda kowa ya sani wannan abu ba bakona bane kuma ko da yaushe
an ka buƙace ni da in ba da gudunmuwa ta a wajen ci gaban matasa a gwamnatin jihar Sokoto, a shirye nake da in wato ba da wannan gudunmuwa tawa. Saboda haka sanin kowa ne cewa mu a harkar matasa mu riga mun wato yi nisa a ciki, ba bakin wannan harkoki muke ba, kuma mun san cewa akwai matsaloli kwarai da gaske waɗanda ke addaban matasanmu. Na farko kamar da ne faɗa ma akwai reorientation. Mutane na son a ƙarawa da musu kai, a canza musu tunani wurin wato hulɗa da ainihin wato jama'a, da kuma tsayawa su yi nazari akan al'amura kafin su yanke hukunci, kamar irin wannan ishu na Maryam Shatti. Idan muna da abin da ake kira wato orientation and the mindset, to za ka ga cewa irin waɗannan abubuwa ba su taso ba. Sannan muna da matsaloli na wato disrespect, wato rashin ganin girmama juna da kuma rashin da'a da rashin girmama gabata. So wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli waɗanda matasan mu ke facing. Sannan akwai matsaloli na cimakwance, wanda za ka ga cewa wasu matasan mu sun kashe rayuwarsu wurin zama 'yan social media, na zuwa suna haɗin maganganu waɗanda ba su dace ba, ko suna roƙe-roƙe ga social media saboda su samu wani abu su sa aljihu. So duk waɗannan abubuwa al'adu ne waɗanda gaskiya ba su dace da mu ba. Sannan akwai wato matsaloli na waton sanin yadda ya kamata su tunkari wannan zamani, ko kuma su tunkari wannan wato ƙarni na 21 da muke ciki. Wato ban san lokacin da matasan mu za su wa kansu wato kiyamul laili ba, ko in ce fargan jaji ba. Wannan lokaci da muke ciki lokaci ne wanda muna da buƙatar mu je mu nemi ilimi na farko. Idan mun nemi ilimin nan kuma mu ƙara zurfafa neman ilimi, saboda wannan lokaci yanayi ne wanda dole na sai mutum ya nemi ilimi inda yana son samun nasara ta rayuwa. Saboda haka ya kai matashi, in kana buƙatar ka samu cin nasara ga rayuwarka, to idan ka nemi ilimi to ka tashi ka koma ƙaro wani, saboda ta haka nan ɗaya ne za ka samu ka cimma manufofinka da burace-buracenka na rayuwa. Saboda haka saka matasa akan wannan turba tana ɗaya daga cikin abin da an muradina, na ganin cewa duk wani matashi da bai je ya samu ilimi ba, to an yi mishi hanya ta yadda za a yi ya samu ilimi. Alhamdulillahi, ko a cikin ƙungiyarmu ta Sokoto Reloaded akwai matasa da yawa waɗanda mun ka ɗauki nauyinsu, suna can suna karatu a makarantun ne. Mun neman musu guraben karatu a Iconic University, mun neman musu guraben karatu a Biga College of Education, mun neman musu guraben ƙara karatu a waton College of Education ta Sokoto. Saboda haka alhamdulillah ko yanzu mun ba da irin tamu gudunmawa gwargwado wadda ya sawwaka, domin ganin cewa waɗannan matasa namu na jihar Sokoto sun samu 'yancin kansu, sun samu abin da za su dogaro da kansu. Saboda haka dukkanin wata gudunmuwa da ake iya ba matasa domin su dogaro ga kansu, su zama abin kware a cikin al'umma, matasan da za a yi alfahari da su ba a Sokoto ba har Najeriya. Insha Allahu a shirye nake da in ba da tawa gudunmuwa a duk lokacin da bukata hakan ta taso. Yanzu kuma shirin zai juya akan abubuwan da matasa suka mayar ma da hankali a kafafen sada zumunta na zamani, wato social media kamar yadda aka fi sanin ta a turanci, irin su Facebook, Twitter da kuma Instagram. Bari mu ji menene matasa suka mayar ma da hankali a wannan makon. Ga Maryam Abdullahi Ladan za ta karanto mana abubuwan da suka ɗauki hankalin matasa a wannan makon. da suka ɗauki hankalin matasa a wannan mako a kafafen sada zumunta na zamani. A ƙasar Cote d'Ivoire ta sha alƙawarin turo dakarunta har sama da 800 domin su fafata da sojojin juyin mulki a ƙasar Nijar. Wannan ya ɗauki hankalin matasa a kafafen sada zumunta na zamani irin Facebook, Twitter, Instagram, inda wasu ke ganin bai kamata ƙasar ta ayyana haka ba, wasu kuma na ganin ya dace. Sai rabon wuraren ayyukan da shugaban ƙasar Najeriya
Najeriya ya yi wa sababbin ministoci, inda wannan ya mamaye kafafen sada zumunta. Al'umma musamman matasa suka yi ta musanya, wasu na ganin haka yayi daidai, wasu kuma na ganin bai dace ba. Sai kasuwar yanar gizo wato MTFE, inda ta rufe da ɗimbin matasa waɗanda suka zuba dubban naurori kuma suka daɗe suna shan jarmiya, amma ta rufe kai tsaye. Wannan na ci gaba da ɗaukar hankalin matasa a kafafen sada zumunta na zamani. To madalla, ‘yan uwa matasa da fatan za a zage dantse domin neman na kai. Duka-duka a ƙarshen wannan shirin namu na yau kenan, a madadin hukumar kafafen watsa labarai ta jihar Sokoto da kuma gidan rediyon Rima FM a ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar Mai Gandi Tudun Wada da kuma mai wannan shirin Abdulaziz Aliyu, ni Yusuf Muhammad Gidan Dare nake cewa da ku sai wani mako idan Allah ya kai mu.